What's going on here? Hey, le monde part en couille. Owó tí lè lè báyìí. Kò máa ń ṣe eré ṣé kò wà náà ṣe ó yà fẹ́ ra aṣọ ọdún fáwọn ọmọ àwọn akọ́fẹ́ ra ọkọ̀ wannan abu da ka gani ka san da kirkirar shekara suna aiki na wannan kai ka kawai da ka gani shi ka san da cewa ba wai al'ada ba ce ko wani abu kawai dai an yi shi ne kawai don suna a yi trending alifu an ka samu abin da ake so hai hawa jama'a tsawon ga al'amari da biya yi kama mutum haka ya